duk mutumin da iya dai miƙa wa Allah lamarinsa to tsaya saurari Allah. Allah mun gode maka, muna ta addu'a mun ɗauka sai 2023 Allah zai yi ikonsa. To da yake Allah ya ce addu'a ta kace karɓa tasa ce, shi san da zai iko to Allah sai ikonsa da wuri. Duk mutumin da yake jihar Kano ko duniya ya gani a social media inda aka haɗa mai girma gwamnan jihar Kano da sarkin Kano na 14 Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Godiyar mu ga Allah, Ganduji ya cire shi a sarki shekara 2 da wurin rabi yau. Bai sake ganin sa ba sai gan shi a sarki na biyu, igan shi a cikin arziki na uku, igan shi a cikin kamala. Domin su jirgin suke jira su ma zaune, shi ma yace ga jirgin sa nan private zai dauke shi da shi da yasa da yaransa zai kai shi Lagos. To abun godiya ga ubangiji shine ba wani mutum a duniya da Allah ya halitta da ya sai sauke arzikin sa a hannun dan adam. Allah ne yake yi, ko mun gode Allah domin maganar Allah ta tabbata. Duk mutumin da ka zalunta ba sai ka ce Allah ya saka maka ba, Allah zai saka maka. Mu a wannan kadai Allah ya biya mu, domin tun daga yakin Shehu Usman dan Hodiyo a 1806 shekara 300 da wani abu ba a taba cire wani sarki a tarihin daular Usmaniya yayi arziki yayi albarka ba sai Muhammadu Sanusi na biyu. An cire shi a sarki yana sarki, an nemi a raba shi da arziki, arzikinsa ya fi na da yanzu. Ana ganin ɗaukarsa an dankushe ta, ɗaukar da yake ta yanzu ta wuce na Kano, ta wuce Najeriya, Afirka ce kaf gabaki daya. Kuma na tabbatar a ranar wallahi tallahi Ganduje da bacci, kuma na tabbatar haɗuwar su kai da mai girma Ganduje da sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi. In daidai Ganduje yi a raba shi da sarauta, Ganduje ya gani, idan kowa daidai bai yi ya gani. Duk mutumin da yake wannan gurin a iya faɗin nan da gwamnoni da ministoci ba wanda bai miƙe ba, yayi jinjina ya gaida Muhammadu. Kuma ina so a nan mu gode wa Allah, da mun ɗauka sai 2023 Allah zai ba da amsa karara. To yanzu Ganduje 1-0 jama'a a saurari sako na gaba.